Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Sunana Husna Labilisi Bako, wacce kuka fi sani da Husna kamshi, wacce nake jagorantar Labilisi Humanitarian Foundation. Yan uwa na kun bi ban fito na yi magana ko na yi wani motsi akan foundation ba, musamman da azumi da muka saba yan sabgogi. To alhamdulillah kun san yanayin rayuwa da kuma abubuwa. Amma a yau alhamdulillah nan mu duk abin da ya same mu ko mai kyau ko mara kyau to za mu gode wa Allah insha Allah. Yau na zo ne in magana akan fyaɗe rai. Akan wannan na zo da baƙin cikin shi. Tsawon sati muna yawo da wannan abun baƙin ciki, wanda na ga abin ya yawaita a cikin ƙwaryar jihar Kano. A ce irin waɗannan abubuwan na faru. Na san wasu za su iya jin kes ɗin. Da farko zan kira ga iyaye mata, don su ne jigon gida, su ne kuma jigon rayuwar 'ya'yansu. Sakacin ya yi yawa. Kina ina me kiki? Wani irin sakaci ne? Wace irin alaƙa kika ƙulla? Wani irin yadda da za ki bar ƴarki ƙarama ta dinga zariya, ko kuma a kowa ya cika ɗaukanta? Dole sai mun koya wa 'ya'yanmu rashin yadda, musamman da maza. Ita wallahi azim a yanda nake ji yanzu, ko uba ne da ya haifi 'yarsa ya kamata a ce akwai wani shinge a tsakaninsu. Dan dai kawai yadda da ta mana yawa, ko kuma min yadda da mazajen mu. Ita ma wannan tsananin yadda ne ya ja mata wannan masifa. Yadda ce tana ganin kamar shi ya haife ta, yarinya marainiyar Allah, bata san kowa ba, bata san komai ba. Amma yarinya har ta iya ta kasa zuwa wajen mahaifiyarta a wannan lokaci. Tsawon kawai sati da na ɗauke ta, na sha ganin in ji an ce an yi fyaɗe mu je a yi wannan. Ban taɓa ganin na 'yar mitsitsiyar yarinya irin wannan ba. Ina bikin yarinya kamar kana bikin macen da ta yi wa aka yi mata ɗinki. Wani irin rashin imani ne. Me muke nema? Duniya namiji yake nema da har zai je ya iya keta haddin wannan? Ba abin da zai samu. Kamar a ajiye maka ɗan tayi ne na akuya da rago, wanne za ka ɗauka? Wanne ne namun shi zai fi zaƙi? Haka fa suke tsakanin babba da ɗan mitsitsin yaro. Kuma ba ƙananan mutane ke yi, sai ka ga mutum ya yawo da shekara 40, 50 ya haike wa ƴar cikin shi jikar shi. Kuma wai idan suka yi, maimakon a hukunta su, a ɗaure su, a kai su prison su zauna, idan police suka gama nasu suka miƙa, sai dai ka ji an ce an wanke mutum ya tafi. Ta ina kwa za mu ga daidai? Ta ina ake son ƙasa ta gyaru? Ba ku san wata rana sai wani ya ce zai ɗau hukunci da kanshi ba? Idan ba mu fito min gyara ba, me za a yi? Idan ba a hukunta su ba, me amfanin su? Karnuka. Duk wanda zai haife wa ƙaramar yarinya kare ne, ko kare ba zai yi abin da wallahi wannan mutumin ya yi ba. Dabba ma ba za ta yi ba. Tsananin rashin imani. Ka matsa yarinya ka faɗa wai saboda wani banzan rizin naka wanda ba shi da wani madaba ko makama, saboda ba ta da gata, saboda ba ta da kowa, saboda baka sanya za ka yi, ka san ba wanda zai tsaya musu. To ai akwai Allah. Idan ka yi ka gudu ƙarya kake, wallahi azim sai Allah ya kama ka. Kai sama ba a hukunta ka ba, haƙƙin ƙaramar yarinya ba zai baka ka huta ba. In iskanci kake ji, ga mata nan ga su nan bila adadin, duk inda za ka je ba wanda zai hana ka. Muna kira da gwamnatocinmu da su duba wannan masifar ta yawaitan fyaɗe da ya yi yawa, su duba mana